Daga cikin abubuwa da suke karya azumin mutum a watan Ramadan, idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ya faru, to azumi ta lalace. Na ɗaya shine al'aklu, cin abinci. Idan mutum ya ci abinci a watan Ramadan, to azuminsa ta karye. Wa shurbu, sai kuma sha, ka sha wani abu a bisa ganganci, azuminka ta warware. Wal jima', sai kuma jima'i. Wayannan duk wanda ya ɗaya daga cikin wayannan, to azuminsa ta warware. Sannan abu na gaba shine fitar maniyyi, shi ma tana ɓata azumi. Mutum zai rama wannan ranan bayan Ramadan, babu kafara a kansa. Sannan abu na gaba shine idan mace tana azumi sai jinin al'adanta ya zo, to azumi ya warware, azuminta ya lalace, azuminta ya karye. Haka nan ma jinin nifas, shi ma azumi ya karye. Sannan idan mutum yana azumi sai aka masa kaho, to shi ma wato azuminsa ya karye. A duk lokacin da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ya faru, to azumin mutum ya karye, azuminsa ya warware, dole ya rama a bayan Ramadan. Abin da yake akan shi shine idan a bisa ganganci ne ya yi, to na farko al'ismu, akwai zunubi a kansa, ya yi laifi. Abu na biyu fasadu saum, azuminsa ta lalace. Abu na uku wujubul imsak baqiyata dhalika al-yawm, wajibi ne ya kame bakinsa na sauran yinin. Misali inda safe ne hakan ta faru, to ba zai ci abu ba, ko da azumin ta karye haka zai kame bakinsa har zuwa yamma. Sannan abu na gaba wujubul qada, wajibi ne ya rama. Wajibi ne ya rama. Idan ɗaya daga cikin wayannan abubuwa ya faru, to wajibi ne mutum ya rama. Sannan kuma mu sani cewa wayannan abubuwa suna lalata azumi ne da sharuɗa guda uku. Na farko al'ilmu, mutum ya sani da gangan ya karya azumin, to azuminsa ta lalace. Al-dhikru, sannan kuma mutum ya tuna, sannan kuma sai ya yi abin. Sannan abu na gaba al'irada, da nufinsa shine ya so ya yi hakan ya karya azumi, to azuminsa ta lalace.